albishir shukar ku yau dai ta yi shar ga rikayya yau ga albashir lawan rikayya Idris muna ta yaguyin farin ciki a yau. Yan haɗin kuwa ga nasara dangin ku sun yi muku kara ki haƙuri amarya ki je ki mar biyayya aure da sunna babu wasa ki fidda kan ki a masu gasa dankin hasi sai an yi casa ki gyalama su karya zama ki ɗaure niyya auren kudin na ga taro ki sau jikin ki daina tsoro an wanki don zan majoro ba za ya dau kiɗinya idan akwai magarya rana idan hali ta yi zafi karku yi wanka ko a rafi wanda ya kone sai da tufi idan akwai sanayya so kar ya zan tokiyayya. Ku sami yara yan tagwaye sirrin ku dai ya zama a ɓoye kar ku sanar wa kowa har ku wuce kushewa ku yi haƙuri in kun ka saba kar ku bi halin masu gaba don yin hakan ya zama kwaba akan ku ne sanarwa zama na so da gawa so sanadi kun zama amare gashi kuna kamshin turare ɗakin ku an yi masa jere ku jala yan adawa mai tunku ne fawawa an goka kare martabarka amar zikar kafari ta koka ciwo na so ya zarce hauka idan akwai kubaiwa bancin miyar kabaiwa. Wakar amare ni na zara da safiya na gama fara ba wanda zai yi min tara Allah ka san a sanni da na yi batu a jini jigawa yau zan mika sako garin mu na gaishe ka tako a matarar gamjina ko bako na gaida salina ko kan jinina sunan kira zan karanta ce dan habib mai kadda jita a hankali zan zama shata a kwangata shirana za a kira sunana jadawalin bannin mawaka nema ina da salo na saka akan amarai ne waka kudai kudin ki aure kuje ku da kyaure.
zan asan ni fage na wake da nai batu ya san maku take yau gashi na mike a duke a san ni zan yi suna a sanadin batuna. Albashir yau kun yi waso albishir shukar ku yau dai ta yi shar gari kai yau ga albashir lawan gayya Idris yana ta yaguyin farin ciki a yau.